akwai abokina wato shi Isa Feroz Khan Presido kenan shine kira ni ya ce min in gwada auditioning ma wannan karakta din kuma tun a lokacin ya min bayani akan cewa karakta ne wanda da yawan mutane sun sa min ido. Bilal ranka da Raba Gardama please da ni na ajiye wannan sunan tun a New York yanzu da sunana ana asali kawai nake amfani. Sunana Adam Garba, ni professional actor and filmmaker ne, wato jarumi na Nollywood da Kannywood. Tarihi kuma to bari da gade ya zan iya sa a Jos aka haife ni. A Jos na girma a nan ne makaranta na primary da secondary. Sai na tafi Nasarawa State University na je na degree ina wato a Banking and Finance. Ban taba karantan acting ba per se amma na ɗau wasu courses after na script writing da acting kuma na ɗau drama classes da nake secondary school tun da nake yaro tun da nake ɗan ina ga shekara bai wuce 4 ko 5 ba ma I've always remembered being an actor wato na abin ba ni na zaɓa acting ba abin sai mun kamar acting ne zaɓe ni din sabida da yawan lokaci haka idan an mun abu kuma in yi kukan karya don in samu wani abu so a nan duk dai na koyi abin da ya abin a jikina daga yanayin abubuwan da nake kallo kuma a TV. Wannan kuma shine dai story din za ce sabida tun da na taso ban da connection kwata-kwata da komai na industry. Sai can this is like in 2018 akwai kanina wanda yake ce min to yana yawan ganin mutane suna shiga cikin abin nan ana zuwa auditions da abubuwa me yasa ban taba gwadawa ba kuma akwai wani gashi nan ya taso kuma a Jos din yake din saboda a lokacin ma ana Jos sai ce min ko zan je in gwada to sai na ce to shikenan sai ya nuna min wannan din so shine dai film din da yau aka sani as Voiceless da na je wurin sanda bugun zuciya ya kama ni zan ce ko gabana dai faɗi saboda ban taba zuwa audition ba first try ina ne ban taba gwada komai ba ko a online ban taba applying ma kowane film ba sai da na je dai na ga mutane dubbai 8 na je na safe to sai kusan karfe 5 da rabi na samu ne auditioning ina da dai na shiga dai akwai Robert Peters daga Turai ya zo haka to shine dai yana gani na sai picking interest sai nuna min ya ji daɗi na ya sassa ni na abubuwa da kala-kala duk abin da ɗanin planning sai na samu Voiceless to bayan na samu Voiceless din ne dai to sai ya zama hit gaskiya dai ban taɓa sha'awan ba per se sai daga baya din first film ɗin da na yi ana first series ne shine aikin da na fara yi na just recently ma last year I think shine wanda kuka sani da kwana 90 wanda Salisu Balarabe shi director film ɗin kenan ya kira ni a waya ya min bayani akan yanayin ya ga wani short film ɗina wato a YouTube kuma na birge shi sosai kuma yana son in zo in gwada mai wani role to haka shine na je na gwada kuma ya amince da role ya karba role din kuma shine dai abin da shiga da ni kenan amma sai second one din shine Labarina gaskiya dai yin Labarina shi ya canja min completely tunanina akan arewa like na ji daɗin aikin sosai na ji daɗin komai akan aikin da masu aikin da wanda muke aiki da su duka na ji daɗin gaskiya wato wannan dai karakta ne wanda ni kaina ban yi expecting zai sami irin wannan reception din ba ko irin wannan reaction din wato akwai good akwai bad ga baki daya but wannan abu ne wanda yake faruwa so I'm used to it kuma me kai a rayuwar nan akwai wanda zai criticizing so for actors it's not that different yanayin inda na samu karakter ma kaman akwai abokina wato shi Isa Feroz Khan Presido kenan shine kira ni ya ce min in gwada auditioning ma wannan karakta din kuma tun a lokacin ya min bayani akan cewa karakta ne wanda da yawan mutane sun sa min ido
wanda yana da babban importance to the story a yanayin wannan, so ce sai mun zo a shirye a haka ne auditioning, kuma har I was fortunate and privileged na samu character wato. Abin da zan ce shine dai ma wanda har yanzu suke da wannan reservations din akan character, ku yi trust in the process. Aiki ne wanda I believe in kuka bashi chance za ku ji daɗin shi. Character ne wanda I believe he will come good. Suna da yawa inda batun tauraro ne a The Mentors, amma wanda dai zan ce na taso ina kallon shi, ina bin kariyar shi wato da ayyukan da ya duka shine wato Sani Ma'azu. Okay, bambancin dai mostly zan ce kuɗin kayan aiki da kuɗin aiki. Ban da aure, amma like everyone, insha Allah soon. Abincinmu na ƙasa, native food mu, it's what does it for me gaskiya, like shinkafa, tuwo, miyan ganye, doya, sakwara, duk favorite foods ina ne. Amma if I had to pick akan abinci ɗaya, zan ɗan yi possibly snack in ce ko dankalin turawa da catfish. It's my personal favorite.